ya in wannan kai hakuri ya hakuri ma ba mana ya Allah kai yaran nan dan Allah dan annabi kai hakuri daya ina zuwa sai dan Allah malam me ya hada ku ka duba yaran nan fa na zo wucewa nan gurin na ga naira 1000 ne tsugun na zan dauka wai kawai sai nuna wa mai ita to kai 1000 naka ne to ai fa tare to ya me yasa sai nuna wa mai ita to na ba ku da gaskiya ba dan Allah dan annabi kai haƙuri akan me zan haƙura kai ba magana ake wa ba ya kai ne wani dalla ko wancan